Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan channel ta mai suna bro_Saad. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, dore ka danna mana subscribe da alamar qararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu zarar mun dora. A yau wannan bidiyon namu insha Allah zai nuna maka yadda zaka tura sako kyauta cikin sauki. Kuma wannan shine farkon bidiyon mu wanda zamu fara koyon yadda ake yin coding, yadda zaka yi programming language, kuma zamu dauka wato ainihin Python language domin mu fara da shi. So ku biyo mu domin ku ga yadda za mu yi wannan a bidiyon namu. To kamar yadda kuke gani dai, mutum farko abin da zai fara yi, zai buɗe laptop ɗin shi ne, zai buɗe ya shigo kan ainihin wato desktop ɗin laptop ɗin shi. In kana using laptop ne ko kuma kana using desktop, so in ka fito dai haka, abu na farkon da zaka fara yi ka tabbatar kana da internet mai kyau wanda zaka iya downloading wani abu da shi. So abu na farko shine zamu je mu buɗe Google ɗinmu, kamar yadda kuke gani haka, zamu yi searching Google domin mu shiga ainihin site ɗin nasu. So idan ka yi searching Google, ka buɗe Google ɗinka, abu na farko da zamu fara yi shine zamu yi downloading wani application da ake kiran shi PyChamp. So don haka zamu yi searching PyChamp a nan. So idan mun yi searching za ku gan shi a nan. So wannan shine PyChamp, za ku ga wannan shine wato ainihin logo nasu. So za mu ɗauka wannan link na farko da kuke gani inda aka sa PyChamp, the Python IDE for professional developers. So shi za mu ɗauka. So idan mun buɗe shi, so abu na gaba shine za ku ga ya buɗe website ɗinsa. Yanzu kamar dai kuke ganin website ɗin nasa, in za ku ga inda aka sa download, sai ku danna wannan download ɗin. Idan kuka danna download ɗin nan, za ku ga inda aka sa download PyChamp. In Windows kake da, kamar ni yanzu ina amfani da Windows ne, in Windows kake da sai ka zaɓi na Windows. In MacBook kake da ko macOS ake cewa, in shi kake da shi ma sai ka zaɓa. In kuma Linux kake da shi ma sai ka zaɓa. So amma mu za mu yi amfani da Windows ne, kuma sannan ba za mu yi ɗauka wannan ba, saboda wannan yanzu in ka ɗauka za su ce ma za ka yi trial ne, sannan nan gaba za ka biya. So don haka za mu ɗauka wanda aka ce community ɗin nan. Za ku ga inda aka sa download a nan gurin, wannan gurin sai ka danna shi. So kana dannawa zai fara downloading in some seconds, zai ce maka thank you for downloading PyChamp, sannan za ga nan downloading in ya fara. So ni kun ga nawa ya fara yanzu. Kamar da yake ni ina da wannan application in PyChamp, so don haka zan yi cancelling nashi, ba zan yi downloading in ba saboda ina riga ina da shi. So sannan website na gaba domin shi ma wanda za mu yi amfani da shi. So za ku ji ku yi searching Twilio, za ku ga Twilio. So kamar yadda kuke gani haka, in muka yi searching wannan Twilio ba, so za ka yi ƙasa, wannan za ka yi ƙasa, za ga inda ka sa Twilio communication APIs for SMS, voice and video. So shi za ka yi clicking on. Idan ka danna shi, zai buɗe maka website ɗinsu. Kamar yadda kuke gani, wannan shine website ɗinsu haka. Ya buɗe, za ku ga zan za ka iya accepting, za ku ga yadda website ɗin nasu yake, za ku iya dubawa. So abinda mu yanzu ya kawo mu a wannan, za mu danna sign up ne, ko ka danna ta nan duk ɗaya. In ka danna sign up, za mu je mu ciccike account ɗinmu, za mu buɗe account a cikin wannan website ɗin. So kamar yadda kuke gani yanzu ya buɗe nan gurin, ya ce mu fara, ya ce get start with a free account. So nan zai ji sun yi requiring za mu sa first name ɗinmu, sai mu rubuta, so last name ɗinmu ma za mu iya rubuta abinda muka rubuta a farko. Sannan za mu sa email namu, sannan sai mu rubuta password ɗin da za mu rubuta. So za ka iya rubuta password har ya kai 16 characters plus masu kaci 16 abin da ya 16 zuwa sama, shi za ka rubuta musu password ɗin. So za ka yanzu ka danna start account ɗinka. So kun ga yanzu yana loading, zai buɗe wannan account ɗin.
bayan ka yi verifying account ɗin naka, so kun ga ya buɗe yanzu. Mun wuce page in wato creating account kenan. So yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu zai buɗe maka wannan website ɗin, wannan page kenan. So abin da yanzu suka ce zaka je kai verifying email ɗinka. So za mu je mu verifying email ɗinmu yanzu. So kamar yadda kuke gani haka, da zarar ka gama verifying wannan account ɗin naka, bayan sun tura ma email, da zarar ka gama verifying, wannan dashboard ɗin zai buɗe. So yadda kuka ga ya buɗe ɗin nan, za su ce ka rubuta account name ɗin da kake so. So a wannan account ɗin za mu iya rubuta, sannan za mu yi verifying. So bayan ka danna verify, zai ce kai verifying number ɗinka. So za ka ɗauka number kan layin da kake amfani da, sai kawai ka ɗauke shi ƙasa. So za su turo ma code. Bayan sun turo ma code a number, sai kai submitting. So kamar yadda kuke gani yanzu ya buɗe wannan dashboard ɗin again. So abu na gaba shine, za mu zo nan gurin, sai su ce which Twilio product are you here to use. Sai ka ɗauka SMS, tunda SMS daman shi za mu tura, sako za mu dinga turawa. Sai nan which plan, sai ka sa alert and notification. Nan za su ce maka yaya kake so ka amfani da Twilio ɗin, sai ka ce with code. Na farkon nan sai ka danna with code. Sai nan za su ce maka wani code za ka yi amfani da shi, sai ka ɗauka Java, Python za mu yi amfani da shi. Sai ka ce nan, sai suka ce could you like to Twilio to host your code, sai ka ce yes, sai ka sa get started. So kamar yadda kuke gani yanzu console ɗinmu zai buɗe. So bayan ya buɗe, shine to abin da za mu buƙata a nan, za mu ɗauka wasu wannan inda za ku ga an saka account SID, kamar yadda kuke gani na yi highlighting ɗin shi nan haka. So a ƙasansa akwai nambobi da letters da nambobi sosai a wurin, kusan guda aƙalla 30. So sai ka danna nan gun kai copying ɗinsu. In ka danna kai copying, nan za ka ga inda aka sa account token, shi ma yadda kuka ga na yi highlighting ɗin nan nashi, shi ma za ka danna show ne. In yi showing, sai kai copying shi ma. So kun ga kawai wa'innan lambobin guda biyu su muke buƙata a wannan website ɗin. So bayan mun gama da wannan, yanzu za mu yi minimizing. So sanda mun yi minimizing, yanzu wannan ɗinmu ya gama downloading, wato fice ɗinmu. So tunda ni na riga ina da shi, idan naka da ya gama downloading ya sa maka a nan gurin, in ka duba wato ainihin desktop ɗinka ka gan shi a gurin, so fa lillahi alhamdu, sai ka yi amfani da shi a gurin. Idan kuma bai sa maka ba, za ka zo ne kawai type search ɗinka, sai ka danna, sai kai searching fice. To da ka yi searching zai buɗe. So idan kuke gani haka, ni zan buɗe shi, na danna buɗewa, za ka ba shi ɗan sakanni sai ya buɗe. So kamar yadda kuke gani, wannan shine latest version ɗinsa. So shi gashi nan ya buɗe a hakan. So kamar yadda kuka gani yanzu page ɗin shi ya buɗe. So amma wannan na riga na yi amfani da wannan page ɗin, so don haka zan ƙara buɗe wani, zan yi new project. Zan danna inda aka sa new project. In ka shiga nan, idan kuma farkon shigowa ne, ba su fito maka da nan ba, so za ka ga ko inda za ka yi creating new project ne. So wannan project ɗin namu za mu sa mishi suna SMS. So shine kaman sako kenan, message. So za mu danna create, sai za mu ce ya buɗe mana shi a wani sabon window ɗin. So yanzu zai ɗan ɗauka minti ɗaya domin ya creating virtual environment. So kamar yadda kuke gani dai yanzu gashi nan
yayi creating wannan virtual environment din, so ya bude mun main.py ina, ya mun creating folder guda daya yanzu. So abinda zan yi, wannan folder ba wani abu da zan yi da shi a ciki, kawai zan mai da shi blank ne saboda ban san komai na cikin wannan. So dan haka a computer na zan danna, idan wato ainihin Windows kake amfani da shi, zaka danna Control A, zai highlighting, sai ka danna backspace kai goge shi gaba daya. So yanzu kamar da kuke gani na goge shi, na goge wannan rubutun gaba daya da ya fito anan. So abin da zan fara yi yanzu anan shine zan bude terminal ina, yanda kuka ga terminal anan gurin, in ka duba kasa zan bude shi haka. So na bude wannan terminal din ne saboda ina son in yi installing wasu libraries da zan yi amfani da shi a wannan project din. So library na farko da zan amfani da shi shine wannan shi Twilio din nan da muka je muka bude website din shi, muka bude account a kansa. So shi zan fara yi, sai in rubuta pipe install Twilio. So kun ga kamar yadda na rubuta shi a nan gurin haka, sai ka danna enter. So wannan shine zai bashi daman yayi ma installing wannan library din gaba daya. Kun ga yanzu ya sa collection yana min installing kenan. Za mu dan bashi yan sakanni shi ma, baya daɗewa sai ya installing gaba daya. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan ya samu successful install, ya gama installing wannan library din shi ma. So abu na gaba shine zamu shiga yanda zamu rubuta a wannan code din namu. So row na farko abinda zamu rubuta a wannan code din namu shine zamu rubuta from Twilio, wannan wato library inda muka installing kenan. Kun gan shi amma fito anan, zaka yi danna shi zai rubuta da kansa anan gurin. Sai ka rubuta from twilio.rest, sai ka bada space, import client. So kamar da kuke gani haka, wannan shine farkon line code din mu, abinda zamu rubuta kenan. Abu na biyu shine zamu rubuta wannan account SDR din nan wanda nace muku ku copy in shi a wancan website din. So sai mu rubuta, mu fara account underscore SID, sai ka rubuta equals to, sai kuma kai quotation mark, sai kuma ka rubuta wannan account SID din. So yanzu sai ka koma wancan website din naka, sai ka koma wannan website din, sai ka danna wannan na farkon, za ku ga wanda nayi highlighting yanzu, SID, account SID, sai ka danna copy anan, sai ka copy in shi. So bayan kai copy in shi, sai ka zo a tsakiyar nan gurin kawai ka danna Control V, sai ya pasting maka shi. So kaga kun ga haka na yi pasting in shi. So in je na kasa sai ya rubuta auth underscore, wato AUTH kenan, underscore token. Shi ma sai rubuta equals to, sai shi ma yi quotation mark din, sai shi ma in koma can wannan website din shi ma, sai ga inda na highlight in nan yadda kuka gan shi haka, za ku ga an sa auth token kenan. Sai kai copy shi ma, sai ka danna copy, ga ya sa copied, sai ka zo nan gun shi ma ka danna Control V, sai ya pasting in shi. Sai ka je wato number ka na 4 kenan a wannan code line din. So abinda zaka rubuta yanzu kuma shine zaka rubuta client equals to client bracket account underscore SID, sai kai comma, ka bada space, sai ka sa auth under token. So kun ga wannan kai declaring wa'annan auth under token in yanda kai declaration insa a nan gurin, so ka rubuta su a nan. So sai ka zo kuma
next line shi ma. So shi kuma nan next line ɗin sai ka rubuta client dot message dot create, sai ka buɗe bracket, sai ka sa from underscore kenan, sai ka sa equals to, sai ka bude quotation mark. So anan abin da zaka rubuta shine number nan da zaka tura, daga wace number zuwa wace number zaka tura. So wannan sai ka rubuta number ka. So yanzu ni zan rubuta number na ni, sannan sai rubuta daga wannan number nake son in tura wannan message din zuwa waccan number. So daga haka zan rubuta. So yanzu zan rubuta number ta, so bayan ka rubuta number ka sai ka tsallake quotation din, sai kuma kai comma, sai ka bada space, sai ka sa body. Wato body a ma'ana kenan in abin da zaka rubuta, message din da zaka rubuta, me kake son ka rubuta, sai ka sa equals to a gaban shi ma sai kai quotation guda biyu. So in ka rubuta sai kuma ka rubuta me kake son ka rubuta, sai ya rubuta wannan shine message din da nake son in tura. So wannan shine message din da nake tura. Kun ga na sa please subscribe to my channel. So shine message din da nake son na tura din. So bayan na gama shi ma sai in rubuta, sai in danna comma kenan. So bayan na danna comma sai in yi space, sai in sa to, wato inda sakon zai tura kenan, sai in sa to, shi ma equals to, sai in sa wannan quotation din nawa, sai ka sa verified number, wato number da zaka tura din. So bayan ka sa quotation in sai ka rubuta number da zaka tura, sakon ina kake son ya ji, wace number kake son ya tura. So anan sai ka tura number da kake son ka tura, sai ka rubuta number, ina son ya ji zuwa wannan number. So kamar yadda kuke gani, so wannan dai shine gaba ɗaya ya code ɗin da zamu yi. Wannan kun ga a cikin layi biyar gaba ɗaya, kamar yadda kuke gani haka, layi biyar ne ku gaba ɗaya. So amma da wannan layi biyar ɗin da shi zamu tura message ɗin mu ya je kuma inda muke son ya je. Yanzu kawai abin da ya rage mana, za mu yi running wannan code ne, sannan kuma message ɗin mu ya je inda muka aika shi. So kamar yadda kuke gani dai, yanzu abin da zamu yi na gaba shine zaka zo nan sama, in za ku ga saman nan inda kuke gani inda na sa wannan kuso ɗin nawa, so nan za ga wata alama kaman ta play in video haka, wani icon haka, so shi zaka danna. So idan ka danna shi za ga wannan main ɗinka ya buɗe haka, so zai sa maka process finish. So kenan alamun code ɗin ya gama running. Sannan zaka duba wayanka, so kana duba wayanka kuma zaka ga message ɗin, ga message ɗin nan yanzu ya shigo a wayana, na gan shi. So message ɗin daman da muka turo shine anan kuna gani, shine please subscribe to my channel. Sannan zai nuna maka number da muka tura message ɗin da kashi, kuma wannan shine number da muka tura message ɗin. So yanzu mai da ke gani, wannan shine message ɗin namu, kuma gashi ya shigo. So yanzu idan zaka kai ma sai dai ka canja number ka nan, ka sa number ka anan, sannan ka sa number wanda kake son ka tura message ɗin anan, sai ka danna nan gurin, sai ya tafi. Shikenan ba tare da ka biya ko komai ba. So kamar yadda kuke gani, wannan shine ƙarshen video namu na yau. Da fatan kun ilmantu da shi, sannan kun amfana. Ka kuma manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na nan gaba. Mun gode sosai.